Zo mu gwada ruwan nan mu ga yana da zafi ko babu. Fito ma kai kaga injin yanda ake bude shi ta ina kaga wani nan na gege in ya shigo ruwan na ai Allah sa ba wannan zai shiga ba dan kare ya ƙara sa ne ya kuma cikin jirgin nan namu ne wallahi ciki zai shiga su uku manya masu jiki kai kaga yadda ake kada shi ya kusa kai ido na ne ko kuma ruwan ne wannan tafiya yake wallahi ok wani ne ya taho wani ya dan motsa za ka cikin teku Afana Moja Destiny ba mai fetur wallahi ya mutu ba mai wallahi muna tsakiyar ruwa ba mai kai Nura kai wallahi aka inna lillahi wa inna ilaihi
iska wancan da ya wuce ne bai sa ya juya wai to na ji jirgi ya nitse ba dole magana ba fi sabilillahi hauka ake kai ku zo ku tada jirgin na gaskiya ya da jirgi tsakiyar ruwa yin makale hawan farko